masu kallo barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kacici kacici. Ni ne naku Muhammad Abba, ku biyo ni domin ganin yadda shirin zai kasance. Na gode. Tun da kai mutumin karkara ne, me ake nufi da masaki? Masaki? Masaki da fulatanci? Da Hausa? Masaki. Gaskiya ban sani ba. Baka san masaki ba? Ban sani ba. Me ake nufi da masaki? Masaki faifai kenan. Faifai? Eh. Shine masaki? Shine masaki. Me ake da shi? Busa. Muna da kalmomin Hausa da zaka faɗa mana. Me ake nufi da masaki? Masaki? Kai, wannan na manta shi. Baka san shi ba? Menene masaki? Masaki? Ya shi ma ban sani. Shi ma baka sani ba? Me ake nufi da masaki? Masaki. Wallahi, masaki? Rariya ko? Shine masaki? Ni dai kusa. Menene masaki? Masaki wani abu ne kamar koko haka. Shine masaki? Shine masaki. Me ake nufi da masaki? Masaki abin da ake saka tuwo a ciki. Shine masaki? Wanda ake murmula tuwo goba. Ka tabbata? Mana. To me ake nufi da masaki? Masaki shine ƙwarya babba. Akwai koko, akwai kuma ƙwarya babba, ita ce masaki wacce mutanen karkara suke kwashe abinci a cikin shi. Babban masaki kenan. Shine masaki? Shine za ga ana kwashe tuwo a cikinsa. Musamman irin babban gidan nan na ƙauye za ga a shi suke kwashe mara tuwo. To za mu tambaye ka kalmar Hausa. Me ake nufi da masaki? Masaki? Masaki abu ne wanda mata suke amfani da shi a gona ko a musussuka. Za a zuba gero ko a zuba dawa ko a zuba wake haka. Shine masaki? Ine masaki. Idan aka ce masaki, me ake nufi da shi? Masaki mu dai iyayenmu sun taso wani abu ne da ake kwaso tuwo daga tukunya ake jajjera shi a cikin shi. Shine masaki? Shine masaki. Menene masaki? Masaki ƙwarya ce da ake shuka ta a gona. Shine masaki? Ake dama kunu a cikinta. Ka tabbata? Insha Allah. To menene masaki? Masaki ƙwarya ce katuwa da ake zuba ruwa ko ake zuba wani abu. Wani katagori ne na ƙwarya. To muna so za mu tambaye ka kalmomin Hausa ka faɗa mana ma'anansu. Sana sani. Menene masaki? Masaki babban ƙwarya. Ƙwarya ce wanda ta girma ta zama katuwan an fafe ta, ita ce masaki. Shine masaki? Shine masaki. To muna so ka faɗa mana kalmomin Hausa. To wace kake so daga ciki? Menene masaki? Masaki shine ana fafe ƙwarya. Ƙwarya ce katuwar ƙwarya da ake fafewa. Za a yi wankan jinjiri a da a sa mata komai da komai na sassaƙe da don kai baka ma san sassaƙe ba. Kai ɗin da ma kake tambaya ta baka ma san sassaƙe ba. Me sassaƙe? Ai kai na tambaya ba ni kana so. To ana sa saki-saki da sayoyi duk a cikin wannan masaki da ake wankan jinjiri. To za mu tambaye ka kalmomin Hausa. To. Me ake nufi da masaki? Masaki wani abu ne wanda yake a da kusan da shi ake yi wa yaro ma wanka idan an haihu. Shine masaki da kamar na babban ƙwarya dai shine masaki. Shine masaki? Shine masaki. To me ake nufi da masaki? Hi masaki akwai ƙwarya da kasan ƙwarya, akwai ƙarama shine ƙoƙo. Ka gane? Katuwa tamfatsa shine masaki. Shine masaki? Tabbas. To masu kallo da haka muka kawo ƙarshen shirin da fatan kun nishaɗantu kuma kun ilmantu. Ni ne naku Muhammad Abba, ku kasance tare da ni a wani episode ɗin mai zuwa. Na gode.